Labari na 73 tsakanin Farfesan Sakoloji da Dalibansa. A wata jami'a ne Farfesa yake gabatar da darasi wa ɗalibansa, sai kawai wani daga cikin ɗaliban ya yi shewa, wato fito. Farfesa ya juya tare da cewa, wane ne ya yi wannan shewar? Gaba ɗaya kowa ya yi shiru. Sai Farfesa ya ce, tunda ba za ku gaya min ba, wannan darasi ya zo ƙarshe, amma zan cike lokacina da ya rage da ba ku wani labari. Sai duka ɗaliban suka yi farin ciki. Farfesa ya ce, jiya da dare na so in yi bacci amma na kasa, sai kawai na ce bari in tashi in je gidan mai domin in cika tankin motata, saboda gobe da safe ba sai na tafi gidan mai ba. Bayan na cika motata sai na ɗan fara yawo cikin unguwarmu, kwatsam sai na hango wata kyakkyawar yarinya, kayan da suke sanye a jikinta zaka ce daga gurin fati ta fito. Kawai na juyo motata na tunkari gurinta, na ce da ita, 'yan mata ko zan iya taimakonki? Sai ta ce da ni, don Allah za ka ajiye ni a gidanmu? Sai na buɗe mata mota na ce, mu je. Bayan ta shiga sai muka fara taɗi. Abin mamaki, yarinyar tana da hazaƙa sosai. Bayan mun zo gidansu sai ta nuna min tana sona, saboda wai ina da halayya mai kyau. Ni ma na ji ina son ta saboda hazaƙarta. Na gaya mata cewa ni malamin jami'a ne. Daga ƙarshe ta nemi in bata namban wayata, ni kuma na bata da sauri. Ta ce da ni, ko za ka taimaka min? Na ce mana, me kike so? Sai ta ce da ni, akwai wani ɗan uwanta da yake karatu a jami'ar da nake koyarwa, tana so don Allah in kula da shi. Sai na ce da ita, yaya sunansa? Sai ta ce da ni, kar ka damu da sanin sunansa, amma yana da wata siffa da zaka gane shi da ita, yana yawan shewa. Nan take sai duk ɗalibai suka juya suna kallon wanda ya shewa tun da farko. Sai Farfesa ya ce, Allah ya kama ka, kun ɗauka a banza na samu PhD a Psychology? Darussa. Malam ne. Marar gaskiya ko a cikin ruwa ya yi jibi.